قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما mai sauraro kamar yadda kake ji ta'aziyya ake ta Alhaji Umar Sa'id bin Wada, tsohon janar manaja na gungun gidajen rediyon Freedom Radio Muryar Jama'a, inda Allah ya masa rasuwa a yau akan hanyarsa ta dawowa daga garin Kaduna. Ya sami hatsarin mota a nan Kura, kuma su hudu ne a cikin wannan mota, amma dai a halin yanzu shi ne wanda Allah ya karba. Kamar yadda muka gaya muku ɗazu, an yi masa sallah a nan gidansa da ke nan Hausawa Bawarot, kuma yanzu a halin da ake ciki muna makabartar farm center da ke nan Tarauni, inda ake wato yi masa jana'iza kan wata ƙarshe bayan da Malam Ibrahim Khalil ya jagoranci sallar jana'izar da aka yi masa. Kamar yadda na gaya muku, wannan babban rashi ne inda dukkanin jama'a da ruwa da suke a harkar jarida waɗanda suke kusa a nan Kano babu wanda ban gani ba, kuma yanzu an shigar da gawa ta Alhaji Umar Sa'id bin Wada cikin kushewarta, kuma gashi nan ana ƙoƙarin rufewa kamar yadda tanade-tanaden addinin musulunci ya tsara, kuma babu wasu nau'in mutane da ban gani ba cikin 'yan kasuwa, wato ainihin da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da kuma uwa uba ma'aikatan yada labarai a kowane iri akwai su a wannan wuri. Makabartar nan wato ta yi cikakkwari, kuma mutane suna daɗa shigowa ta kowane bangare a wannan makabarta. Shigowa ake har yanzu, duk da an kusan kammala bizne Alhaji Umar Sa'id bin Wada. Kamar yadda na faɗa a baya, gudunmuwar da ya bayar a aikin jarida a nan jihar Kano ba za ta misalci ba, ganin cewa ya yi aiki a tashar NTA Kano, kuma daga baya aka bude RTV, nan ma ya ba da gudunmuwarsa. Daga ARCB kuma aka bude tashar Freedom Radio. Su ne da shi da ɗan uwansa marigayi Alhaji Umar Dutse Muhammad suka fara jagorancin wannan tasha. Dukkanin shirye-shirye da kuka ji su aka tsara su suka canja yadda ake jin rediyo a jihar nan da kuma arewacin Najeriya. Dukkanin wannan tunani ne da kuma irin baiwa da Allah ya bawa a wayannan bayin Allah guda biyu. Allah subhanahu wata'ala muna roƙonka ya gafarta wa Alhaji Umar Sa'id bin Wada. Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah ka sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayyukan da ya na alkhairi da koyarwa da ya yi, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ka saka masa da alheri, kuma wa'anda ya bari ƴaƴansa a bayansa Allah subhanahu wata'ala ya yi musu albarka. Allah ta'ala ya kula da bayansa. Allah ta'ala ya ba wa waɗanda suke da larura sakamakon wannan hatsarin mota, domin mun gaya muku cewa a cikin wannan mota akwai direbansa a Dogauta da kuma yarsa Maryamu da kuma mai ɗakinsa a Hajiya Aisha. To su ukun nan duka suna asibiti, kuma shi Allah ya karba
a take bayan wannan hatsari ya faru. To muna fata Allah subhanahu ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya masa rahama, ya haska kabarinsa, ya karbi bakuncinsa. Allah subhanahu ta'ala ya saka masa da alkhairi a dukkanin ayyukan da ya sauraro. A duk sai duwarawa ne a makabartar Tarauni a nan tashar Freedom Radio mai jama'a muke kawo muku kai tsaye yadda ake wato ainihin jana'iza a margaye Alhaji Umar Sa'id Wada, tsohon janar manaja na gungun gidajen Radio Freedom da da Freedom Radio Kaduna, Freedom Radio Dutse, duka shi ne yake kula da su lokacin da yake aiki a wannan tasha. Aikin da ya na baya-baya in za a iya tunawa shi ne ya yi manajin darakta a gidan rediyon jihar Kano, wanda kwanan nan ya sauka daga wannan mukami, kuma kungiyar editoci ta ƙasa ta ga cancantarsa ta zaɓe shi mataimakin shugabar wannan kungiya ina ganin watan da ya gabata. Wannan ya nuna irin jajircewarsa a wannan sana'a da kuma irin gudunmawa da yake bayarwa. Don haka nake gaya muku alhinin da za a gani a idan mutane a magabatar nan ta Tarauni bisa rashin bawan Allah nan da kuma addu'o'in da alkhairi da ake masa a sai wanda ya gani. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya karɓi bakuncinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan akwai abin da za a sake faɗa insha Allah za mu sake dawowa wannan magabata. Gare ka Abubakar Labaran. Madalla, kuma Allah ya dawo da ku lafiya, kuma Allah ya ba ku lada. بسم الله الرحمن الرحيم وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل alaikum sauraro. Kamar yadda nake gaya muku a wannan makabarta akwai mutane daban-daban da suka halarta ga Alhaji Sulaiya Wasile, tsohon daraktan yaɗa labarai kuma mai magana da yawon sardaunan Kano a halin yanzu, kuma uba ne shi ma a aikin jarida a nan jihar Kano. Yana da kalmomin da zai faɗa bisa rashin Alhaji Umar Sa'id Wada, daraktan. Alhamdulillah, sai dai ce la ilaha illa Allah ilaihi raji'un. Allah ya gafarta wa Umar. Sai a guri da rasa kalmomi ba za su iya faɗin inda na gaya muku alhin da yake wani ga Alhaji Musa dan birni ɗan siyasa ne shi ma, kuma na tabbata akwai abin da zai faɗa akan wannan bawan Allah. La ilaha illa Allah. Amma Allah shi rashin sa kasa gaba daya da jihar Kano tunan kirki ne zama a da shi yana da lafiya da kuma mu'amala da jama'a mai shiga harkokin al'umma mai ba da gudunmawa da labarai mugewarsa da lafiya da ya sha'i da jama'a sai na fatan Allah ta rahama kabarinsa, Allah ta masa rahama, ya bi masa kayan hutar kayan tare da annabi, Allah ta shi aljanna da firdausi. Samu bar wannan abu haka ba, kasancewa ba Allah nan ya shiga al'amuran kowane iri da mu'amalar jama'a yau da gobe ba gajiyawa a gare shi, kuma wannan shi ne ba karami ba.
da masa rahama Allah ta yaje masa Allah ta ya huta da ta yana tare da ga Alhaji Abubakar Addani shi ma na san akwai abin da zai kara. Jama'a assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya wa Umar rahama. Allah ba iyalin da hakuri kuma ya ba mutanen Kano da Najeriya hakuri. Wato rashin Umar ba karamar asara ba ce ba a bangaren jarida ba kawai. Duk wani bangare da ka sani na rayuwa Umar ya taba. Kuma mutum ne mai zumunci, mai barkwanci, wanda in aka zauna da shi kowaye kai ba za ka yi rigima ba. Domin duk yadda za a yi haɗa kan ainihin al'ummar da suke zaune a waje Umar ya iya. Babu yadda za a yi Umar yana zaune daga fitina ta fito. Tabbata kuma tun da mutumin nan ya fito waje da irin wannan halin nasa da gidansa ma haka yake. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah yadda mutane suka tabbatar da yanayin Umar a matsayin hali Ubangiji Allah ya mishi rahama Allah gafarta masa mu kuma Allah ke tuna mu ƙarshe. Da Alhaji Ibrahim Ado Gogorwa shi ma tabbata sun yi aiki da shi kuma yana da abin da zai faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi matuƙar rashi. Kuma sai tuna wada tsakanin rashin sa ba ƙaramin rashi ba ne. Ni na yi aiki da shi ofis ɗin mu ɗaya da shi a Government House. Mutum ne mai haƙurin gaske, mai kai zuciya nesa, mutum ne mai son haɗa kan al'umma. Ubangiji Allah gafarta Umar sai tuna wada. Mutum ne ƙwararre akan sana'arsa, kuma wanda ya san ya kamata a duka abin da abin da shafa harkar sana'arsa. Allah gafarta Umar. Ni rashin matuƙa da gaske, harkar jarida a Kano, babu shakka ta rauna da ƙwarai da gaske a rashin sa. Allah ya sa da shi rahamarsa. Ubangiji Allah kyautata bayansa, kurakuransa Allah ya fi masa, ayyukansa na alheri Allah ya sa da shi da su. Allah kyautata bayansa. Assalamu alaikum. Daga famanin sakataren Alhaji Abba Yakubu kuma tsohon sakataren kuma Alhaji Jihar Kano, shi ma na san abin akwai ta'aziyya da zai to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka wannan rashi na Umar Sa'idun Wada ba rashi bane kawai da ya ɗansa shi ne ya dukkan al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, domin matsayin Umar a wannan lokaci ya nuna ko daga jana'izar nan ta aka duba irin jama'a da suka bayyana a wannan waje wannan ne daga cikin hali na Umar Sa'idun Wada ba abin da za mu ce sai Allah ya ji kansa ya masa rahama gafarta masa. Cikin rukunin tsaro ɗan jaridu ana magana Umar to shi kenan alhamdulillah za a ce Umar ya yi abin da Ubangiji Allah ya sa halin sarki shi a bani haka kuma Allah ya gafarta masa, Allah ya masa abuwa, Allah ya mana abuwa gaba ki dai Allah ya kyautata mu karshen, Allah ya gafarta masa. Wai ga Najeriya wanda accountant ne na Radio Kano kuma sun yi aiki da Malam Umar kusa da kusa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi